Άφομα. Εγώ είμαι σίγουρο, παιδί. Το κατέμενε είναι ένα το κυβάτι, το κατέμενε είναι ένα το κυβάτι, το κατέμενε είναι ένα το Bahawa mai maciji shine mai dada dan bici shine Bakano wannan sako daga mai gida mu azumi kyauta ne yabba mu azumi roko ne kawo mu Alhaji Auta mai waka kaga ya raba kyauta daidai man yaro waya fallo ba mai gaja mai international ya Allah mai abin da ya doke ka babu ruwa dai wallahi ko gonanka ana sai zuwa sai an zo ki da an zo ka shi barawo dai in Allah ya ruha ma asiri ya ruha ma asiri Allah ya taimake ka bai rutsa da kai ba ka gama wallahi ka mutu ka ba wani haka dai wallahi ba ma na mutu ba na suna akwai na suna Saja Labiya ci da ɗan gayu na yahu yahu dan gorao ba sai ga Saja Labiya 30 tun san abin kai dan bici suna dauki a alizuma suna dauki a kai ma za ka yi daka tura adad ga wayarka suna kai dan bici wo ba hago mai maciji har da kawai a tsaya ku tsaya ku tsaya